ya yi zahi a ce yau naira 20 ɗin nan mutum bai samu naira 5 ma. Allah ya sauka. Bari in tashi in je in nemi abin da tashi. Rabbana Allah samu dace, Allah samu dace. Rabbana Allah samu dace, amin. Allah samu dace. Ya sarkin sammai da kasai, yi salati rabu sosai. Allah adadin kiyasai da za shiga mai matsayi fitacce. Rabbana Allah samu dace, amin. Allah samu dace. Sannan ya Naira 1000 ta, naira 1000. Sabuwa ce ko tsohuwa? Tsohuwa ta. Tsohon ɓarawo. Ta ce, Ya samu ɓarawo. Hadi na ce Allah ya ni? A kashe.